bebe A ranar yau muna tare da babban bako wato Barakina kenan, ɗaya daga cikin mawaƙan zamani cewa da hip hop kenan. A to bawan Allah kakakacce game da cin gaban ƙasanmu. Jane wai harkar tai tauri komai ya kulle ka. Allah ya isa. Cuta fitina hasada shi suka sa gaba. Allah ya isa. Baci basha asibiti ba magani. Allah ya isa. Talakawa a ƙauye kuka suke so masu ce. Allah ya isa. Ba futa ba ruwa kufiyar za ta kashe mu. Allah ya isa. Mun ce ya isa koko mu ce Allah ya isa. Kamu ma alƙawali ba mu ga komai ba. Allah ya isa. Tunda ba haka mu kai da kai ba aiko dole mu ce ma Allah ya isa. Kun jawo bolore ya zo ya kulle ta. Allah ya isa. Chemin de fer ou chemin de fer chima. Allah ya isa. L'éducation t'a préparé. Les enseignants cikin arere. BTS bac privé kun kulle ta. Allah ya isa. Kwantar da hankalinka, alamun ciwonka ya yi tsanani, amma kalka ji haka, za ka ba mu hujja ne ɗaya ko biyu bawan Allah, ko ku haushinka ka zo ka hidda bisa sashin labari. Milkin kama karya koko milkin danniya. Allah ya isa. Harkokin tsintsiya komai ya laƙe. Allah ya isa. Hanyoyi ba su yi misali hanyar Agades. Allah ya isa. Almashirai a ko'ina an yame kamar su cikansu. Allah ya isa. Sun tattara nasu ya nasu sun kai su a turai. Allah ya isa. Sun bar me ya namu a cikin matsala. Allah ya isa. Kinga examen kinga concours sai dai nasu su samu. Dan talaka da dan manomi sai dai Allah ya baka. Komi ya kulle ka, komi ya kulle ka. Kalli difa mutane su mace, mata masu mace, yara masu mace. Kalli zandar da zirfin amma matsalar ruwa sahemari ce. An ci kuɗi maraɗi kwalliya. Allah ya isa. Kin gani ko harkar yanda take. Yanzu na gane nihinka kuma ban ce ban ce a'a ba. Kin da liberté d'expression ta zama zance. Ba a fatan matsala amma da ganin ka akwai ta ko? Haba akwai matsala. Wala akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Wala akwai matsala. Akwai matsala. Ciki da washe duka. Wala akwai matsala. Amma in Allah ya so talaka zai ci nasara. Amin. Kasa bata da kobiye sai cikin aljihun mesiye. Bubu brode suliye. Allah ya isa. Dala 20 neman ta muke. Madam kibar dariya. Harkar ta fice dariya. Gaskiya ai ta ƙarya sai dai Allah ya muna kariya. Amin. Surutu na zane ta yi ba shi maganin haraka. Amma a gani a ƙyale shi ma ba shi maganin haraka. Yanzu da muna muka sama ido mu ga abin da za shi samuwa. Akwai matsala. Wala akwai matsala. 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 Radio télé tewa na san ba su sale ba. Ba za su sale ba. Na san ba za su sale ba. Amma kai in ka saurara ka ba wancan ya saurara. Ya ba wancan ta saurara za su gane nasu wasa ne. Yep.